Jabiru. Na'am me kace? Ga wata mai kira uwarka. Ai wannan gaskiya ne in dai wannan ta kira uwata ai uwata ta more bodi. Wallahi Allah amma dai ka san uwata ko. Kan faɗa da ne ba ta yanke uwata ta ɗaga tsohuwarka ‘yan gajera mai fashin talauci. Ai dan ba na so a yi ta ne, dan lokacin ɗan kaɗan ne. Ai ko matarka ta aure sai da kuɗinka take ƙaunar ka. In ta ganka da naira, in ta ganka da naira nan sai ka ji sabon suna. Sai ka ji ta kira ka da honi, ko kuwa ta ce maka dali. Kai kuma nan baka san komai ba. Har ma ta kira ka sharifi in ka kama zigar ta ka koni. Wai matarka ta aure, idan ta ganka da naira sai ta ce haji baitin lahi. Idan kuma baka da naira sai ta Ya tsamari ka koye shi. Yanda Allah ya ma bakin nan kaman fo. Wallahi ba rahin mutunci. Kawai matsalar da da nake tuna. In da laye da mutane ake gidan ku kuka za su kama yi. A'a ni ai irin nama na Yaraba Wa? Ni. Wallahi a dafa nin ki dahuwa. Eh. Da safe in bai rabe ya tsotsa mai da himiya sake dafa. Ba wani ya tsotsa. In kai dai yanzu wallahi gidan ku sai dai ya kashin miya. Da sallah ba su ba cin nama. Kai ko a hanci za su wada. Ai akwai dakuri. Lambo? Eh? A ne aka karatun yanka na suna? Baka yanka ba ne? Na yanka. Ha kuma da ka yanka zaka tambaye me ka faɗa kai? Ban iya karatun yankan suna ba na farauta ni iya. Bukul haza ni ce karatun yankan bushiya. Daga ƙarshe ka sa bismillah. Ni dai na har yanzu kai ka zo ka kalli ido na ina tsaye da kyakkyawar budurwar tawa har ka zo dan ubanka kai mata sallama wa ka ce ta koya ma sallama har ka zo ka same ni ina tsaye muna soyayya ni da ita muna zabka kwalisa dan iska ka zo da kwalilan kai ka tsaya mana sai na ga waye ubanka a garin nan Baba na ne. ban uwata ye to ai ni wallahi ta ban sani to ai irin wannan saki wace alfarma ce? Ga Allah da Annabi Abba, ka taimaka min ka rufa mu asiri ka mu aure. Aure kike so? Za ki zauna? To ya ta ku je ku yi magana. Wannan ba magana ta bace. Bai da Annabi ku waye ne ba ka aure. Ki da wannan magana wa ka bane ayya mama aure ne. Allah ya sa ka ta kare min kallo ta ce ban mata ba. Ni in gwazo mace duk ta min illa na wallahi. Allah. Ana haifa yaro ana mulmule masa goshi a mulmule masa ina. Ni duk ta mulmule ko ina ta banni da nan. Dan kunna na kuma maimakon ta ja min hita ja min hanci ne dan siriri ko irin ta su sun yi girma sosai saboda gadi. Ayo a haba ajiya wanda kare ne ni ba zan zauna da shi ba ni da na zauna da baburan karnuka. Ai ba irin karen da ba zan wannan da shi ba. Kin ga na zauna da baburan karnuka, na zauna da inyamuran karnuka, da yaraban karnuka. Har ke ni ba irin karnuka nan sabbin karnuka na zamani ijon din. Har suna nan duk ba irin kiwon da su mun yi farauta da su sun mana tsiya mun musu tsiya su wannan ido.